kai dai ka bari koyi jan nan ai har kallon nan yayi daɗi. Salamu alaikum. Sa'ade. Sa'ade. Da aka yi ne. Sa'ade. Da aka yi ne. Wai me yake tafiya na ganka haka da kayan kauraye. Gido kuma an koma kaura. Wai kuma kuwa labari yanzu mazaje kasan nan kawo sun zama kauraye. Saboda wani dalili? Bayan mu kan muna tattauna. Ba ku da labarin shikan da ake yi a shika wannan ai manoma ta dama. Manoma? Ana maganar shika a Abuja baka san wata mata saboda kishin soyayya da wayare ta dan kewaya zakari sannan ta saka waya baya ba. Wai ba ku da labari dama? Allah ka san ni yanzu internet ake cewa ko? Ka san ba na shiga. Ai matsalar ku kenan kun ji wayewa ka ga da bayyana dan amma kullun ina browsing. Ina jin komai. To yanzu na yanka da wannan maganin fa ne me? Wannan maganin wai gurin waye Ali waye wai ko kake cewa ko waye ne ma? Bokanya. Shi yawa shi na je gurin sa ya dan bani maganin tauri saboda tsaro. Sigido kuma an daina sallah. Kai dai bari. Sannan wannan kuma na me? Wannan sandan idan ina bacci Dan baya to an saka yawwa wannan sandan idan ina bacci da Hauwa tana gefe sandana na gefe. Wannan wukan Hauwa na nan sandana nan wukan nan na nan saboda ka san muna ɗan neman mata kar ta duba daga wani sako idan daidai inda ta yi shika ga sandana. Gido Comedy. The king of comedy, Sunny Gido.